don Allah dan uwa kar ka manta ka danna mana wannan alamar subscribe din, sai ka taɓa wannan ƙararrawa, sai ka zaɓi kalmar all din nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai duk yayin da muka ɗora wani sabon bidiyo. Kuma je zuwa cikin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya 'yan uwa masu albarka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta DGM Technology da kuma DGM TV. Yau insha Allahumma Rabbi zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka gano idan wani yana bibiyar ka a WhatsApp ɗinka. To da farko dai sai ka lalubo application ɗinka na WhatsApp ɗinka, sai ka buɗe shi ka shiga kamar haka. Bayan ya buɗe maka fuskarsa kamar haka, da farko za ka shiga WhatsApp ɗinka. Bayan ya buɗe ma sai ka duba sama, za ka ga wasu ɗigo guda uku a ɓangaren dama, sai ka danna su ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma haka, za ka ga ya nuna ma wasu zaɓuka ga su nan guda 5. To sai ka taɓa wajen link device ɗin nan. Kana shigowa cikin link device ɗin nan, matuƙar akwai wani da ke bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka, to kana taɓa link device ɗin nan zai nuna ma ko wane ne, kuma zai nuna ma duk wata waya ko duk wani device da ake binka, kuma a ko'ina yake za ka gan shi da zarar ka taɓa wannan link device ɗin nan, zai nuna ma ko wane ne. To idan kana so kuma ka ga ana bibiyar ɗin naka, kuma kana so ka yi removing na wanda yake bibiyar ka, ma'ana ka cire shi daga daina ganin chatting ɗinka ko WhatsApp ɗinka, chatting ɗinka da wasu, ko kuma wani abubuwa da ke cikin WhatsApp ɗinka, to sai ka taɓa kan wannan device ɗin da ka gani, sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa shi, sai ka sake duba sama ɓangaren damanka, za ka ga wannan dai ɗigo guda uku, sai ka sake taɓa su. Kana sake taɓa su, za ka ga ya nuna maka zaɓuka, sai ka taɓa wajen remove. Kana taɓa remove, to nan take zai sauka, za a sauke shi daga kan wannan leƙen asiri da yake ma ko bibiyar ka da yake a cikin WhatsApp ɗinka. Bayan ka shiga link ɗin device ɗin, ka tabbatar ana bibiyar ka, sai ka danna kan wanda ka ga yana bibiyar naka. Za ka ga daga ina ne ake bibiyar ka da lokacin da shi wanda yake bibiyar ka ɗin ya sauka. Idan kuma yana online ne a wayarsa, lokacin za ka ga active, ma'ana lokacin nan shi ma yana online a wayarsa, yana ganin duk abin da kake yi. Abin da za ka yi shi ne ka duba daga sama ɓangaren dama, za ka ga wasu ɗigo guda uku, sai ka danna su, za ka ga remove device, sai ka danna shi. Nan take za ka ga ya sauke, daga nan zai yi lock out a wayar shi, ba zai ƙara ganin chatting ɗinka ba. Shawara: idan ka gane ana bibiyar ka, ko da ka sauke, akwai buƙatar ka dinga dubawa lokaci-lokaci, saboda tsaro ba don tsoro ba. 'Yan uwa, wannan shine bidiyon da nake so zan yi mana dama akan yadda za mu ba wa WhatsApp ɗinmu tsaro, ta yadda saboda masu yi mana kutse ko leƙen asiri, ko kuma bibiyan mu a cikin chatting ɗinmu. Wanda ke bibiyar chatting ɗinka ta wannan hanyar yana da cikakken iko da WhatsApp naka. Story ne kawai ba zai iya yi ma ba, da kuma canza profile information ko kuma description, amma zai iya chatting da kowa a matsayin kai ne. Hakan na nufin bibiyar chatting naka yana da matuƙar haɗari idan ba da sanin ka ba.
don haka gashi nan na nuna mana yadda za ka bi ka yi removing ba tare da wata matsala ba. Wannan shine bidiyon da nake so yi mana. Don Allah, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu ta DGM Technology da kuma DGM TV, da Allah kar ka manta ka danna mana subscribe. Idan kuma ya kasance dama kana cikin channel ɗin, to da Allah kar ka manta ka danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Don Allah dan uwa kar ka manta ka danna mana wannan alamar subscribe ɗin, sai ka taɓa wannan ƙararrawa, sai ka zaɓa kalmar all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai duk yayin da muka ɗora wani sabon bidiyo. Kuma je